Assalamu alaikum jama'a, kar ku manta da alamar nan ta subscribe ku danna mana a tashar mu mai suna Safraz TV. Da fari dai yau za mu yi bayani yadda za ka ƙara ma wayanka girma, wato light space. Da farko dai in ka zo za ka shiga Google Play ɗinka, Play Store wato Play Store kenan. Gashi nan yana searching, za mu ɗan jira shi saboda yanayin network, ku yi haƙuri fa. Za ka shiga Google Play, kamar yadda kuke gani gashi ne ya shigo ya kawo mu inda Google Play, sai ka danna file, Google kawai is okay, sai ka danna searching. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana searching. Yawwa ga su nan sun zubo ma. To na farkon shi kawai za ka ɗauka. Yawwa sai ka danna gashi nan kamar yadda kuke gani gashi ya buɗo mu. Sai ka danna install. To amma ni da yake ina da shi a wayana baran danna ba saboda, amma kai da baka da shi sai ka danna install. Gashi nan kamar yadda kuke gani ga Gmail ɗin shi nan, file feedback google.com, kamar yadda kuke gani ga aikin shi. Bayan ka samu ka ɗauko Google file ɗinka, ka danna install. To sai ka zo kamar yadda kuke gani ga application ɗinmu ya bayyana, kawai sai ka danna. Gashi nan zai tsaya yana ɗan ma searching a hankali kamar yadda kuke gani gashi file ɗina ya buɗe, yana searching yana tattaro duk wasu bayanan ka. Ku yi haƙuri sai yanayin network. Ko da baka da memory card, in dai ka samu kai downloading ɗin wannan application ɗin, in Allah ya yarda za ka ga zai ɗauka ma bidiyo mai nauyin 1 gig ko da ƙaramin waya ce. Yana da ƙarfi sosai kamar yadda kuke gani. Ga yana ɗan rikici yau alhamdulillah ya buɗe. Yawwa kar ku manta da wannan alama ta subscribe, ku danna mana shi. Kuma yadda kuke gani gashi nan zai kawo ma duk wasu bayanan ka na file. Kamar yadda kuke gani gashi nan sai ka zazzaɓa wa'inda kake so. A nan ma za ka iya goge abin da ba ka so. Kun gani, ka danna mark. Ka gani duk gashi nan ya kawo mana bayanan mu, items. To bayan ka yi wannan ka seta, ku yi haƙuri yanayin. Yawwa gashi ya buɗe, ka gani kamar file manager haka yake alƙunu. Ga bayanan duka. Bayan ka yi installing ɗin shi kawai kuna gani
kenan. To duk abin da ka ɗaura in Allah ya yarda dai bai kai wannan ba. Shikenan. Na gode, kar ku manta da alamar subscribe. In bidiyon ya burge ku sai ku danna like. Na gode. Safraz TV channel.